Sarna. Ka damu da kanka. Kar ka girban shuka. Wanda ka dauka ba zai ci ma amana ba. Ko ta gona dauke ka ba kyauta ba. Da kyauta ka dauke da tunuwa kin ka babu. Zan hana ka kudin ka. Zan girba dawa. Akwai hukuma. Kanka kai ne na illata ka. To shikenan, shikenan. Dawa a motsa.